Ranar Lahadi 14 ga watan 1 na wannan shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 7:30 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Zoo Road daidai Trade Fair akan cewa wani matashi ɗan kimanin shekaru 25 zuwa 30 sanye da farar riga da kuma baƙin wando ya yi wa wata mata fashi da makami wanda ake kira da suna ɗan bida, wanda bayan ya yi fashin wayan nata a yunƙurinsa da tsallaka titin mota ta buge shi. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri da gaggawa, inda aka ɗauke shi aka garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda likita bayan ya duba shi ya tabbatar da cewa ƙashin bayansa wato spinal cord ya karye. Haka zalika kuma ya samu mummunan rauni wato a kansa. Saboda haka muna kira ga 'yan uwan wannan matashi ko wanda suka san wani matashi ɗan uwansa an neme shi a rasa jiya, wanda kuma yake sanye da farar riga da baƙin wando, ya garzaya police station ta Ƙwalli domin bibiya.